ikon Allah duk wanda na kira akan mu tafi tare wayarsa a kashe. Allahu akbar. Duk wanda na kira akan mu tafi tare wayarsa a kashe. So akwai mashin wanda na zo na tada zan tafi da shi ma ya ƙi tashi, wanda kusan Allah ya kaddara da kwana a gaba. Da ya tashi watakila da tuni ba maganar haka ake ba, mutuwa zan yi. Na'am. So da haka sai na tari na dan acaba a lokacin ana acaba, na tare shi muka tafi. Haka ina ta zantuttuka a zuciya waɗanda suke kama da abin da zai faru, wani abu zai faru. Na kawo ko sace ni za a yi, ka gane abin da yi haka dai zuciya tana ta faɗa mini. So da kusan wasu abubuwan sukan faru haka, wani abin ka ga mafarki, wani abin ka gane. So kusan abin da ya faru na ɗauka mafarki ne, saboda kusan ire-iren mafarkan ma da nake yi sun yi kama da irin haka.